A cikin wannan bidiyon nawa zan nuna muku yadda ake dawowa da dukkanin wani abu da ka yi missing ɗinsa bisa tsautsayi akan wayanka. Hoto, bidiyo ko wani file. Ku biyo ni zuwa ƙarshen wannan bidiyon nawa don kallon yadda ake dawowa da abin da ka yi missing ɗinsa a cikin wayarka bisa tsautsayi. Za ka shiga Play Store, sai ka taɓa wajen searching, sai ka rubuta disk digger. Wannan shi ne na farkon nan, sai ka yi installing ɗin shi. In ya gama sai ka buɗe shi. To kaga anan sun baka zaɓi. Idan hoto ne sai ka shiga na farkon nan, idan bidiyo za ka dawo da shi sai ka shiga na biyu, idan kuma wani file ɗin ne sai ka shiga na uku. So misali idan hoto ne sai ka taɓa wannan na farkon, sai ka taɓa allow access, sai ka taɓa ka buɗe shi. To kamar yadda kuke gani yana scanning ɗin dukkanin wani hotuna da na goge akan wannan waya ɗin yana fitowa da su. Yauwa misali idan zaka dawo da wannan hoton na farko sai ka taɓa wannan 'yan ɗigunguna guda uku na sama, sai ka taɓa nan inda aka ce save this file locally, sai ka zaɓi folder ɗin da kake so ka ajiye wannan hoton, sai ka taɓa use this folder, sai ka taɓa allow. Shikenan hoton ya ajiyu yana nan akan wayarka. Amma domin mu tabbatar bari mu shiga file manager, sai mu nemo wannan folder ɗin da muka ajiye wannan hoto ɗin. Kamar yadda kuke gani wannan shine hoton, gashi nan ya ajiyu akan wannan waya ɗin ya dawo. Wannan shine hanya mai sauƙi da zaka iya dawo da duk abin da ka goge a waya. Ku ci gaba da following sannan kuna sharing ɗinsa don al'umma su amfana.